Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Kamar kullum dai yanda na saba faɗa, sunana Awwal Nura, kuma ni ne mamallakin wannan channel tamu mai albarka mai suna Hausa Biology Studies. A darasinmu na baya na yi magana akan illolin kare. Za mu ɗora a darasi na farko na yi magana a kan cututtukan da suke addabar ɗan adam wanda asalinsu an same su ne daga jikin kare ko daga mu'amala da kare. To kamar yadda ne alkawari za mu ɗinka ɗauban ƙwaya biyu ƙwaya ɗaya haka muna magana a kansu. Insha Allahu yau zan yi magana a kan cutar nan da ake samu ta hanyar mu'amala da kare wacce ake kiranta norovirus. Norovirus wata virus ce da ake ɗaukata a jikin kare daga mu'amala da ake yi da shi. To idan muka ce virus, kowa ya san dai cututtukan virus yanda suke. Cututtukan virus yanda suke shine cututtuka ne abinda ake kira contagious disease, masu rikitarwa, cututtuka ne masu wahalar magani. To ta yaya ake ɗaukan ita wannan norovirus a jikin kare? Da yawa mu'amalar da ake yi da kare, akwai mutanen da suke mu'amala da kare suke sumbatar kare. To shi ita wannan akan iya ɗaukar ta daga jikin kare ne ta sanadiyar yawunsa ya taɓa jikinka, ko yawunsa ya taɓa hannunka, ko ka taɓa yawunsa ko majinarsa ta hancinsa, kuma ka je ka yi amfani da abincin da kake ci, ko ka taɓa wani abun da kake ci, ko ka taɓa wanda ya taɓa, ya je ya mu'amala da kare ya taɓa shi, in ya zo ya taɓa ka, shi ne abun da ake kiransa a likitance cross infection. Ya ɗauko cutar, kai ma ya zo ya shafa ma. To yawanci idan muka duba yawancin cututtukan da suke virus ne, duk wanda ya yi mu'amala da yanda yake da cutar virus ko yake da yi mu'amala da virus, yawancinsa inda communicable viral ce, ma'ana cuta ce ta virus ko airborne viral ce, wacce take ana iya ɗaukata ne ta hanyar ma'ana close contact, kusanci da ɗan adam ko kusanci da abin da yake da ita. Idan ka taɓa shi, a iya taɓa karen da yake da norovirus, a ɗauki norovirus. Sannan a iya sumbatar karen da yake da norovirus kuma a ɗauki norovirus. Shi ne cutar ma hisa ake alakanta ta, ake kiranta da norovirosis. To dalilin da yasa ta hanyar da ake gane kuma mutumin da ya kamu da norovirosis shine za a ga yana yawan yin amai ko kuma yawan gudawa. To idan aka san mutum ya yi mu'amala da kare, ko ya taɓa kare, ko kuma ya je ya taɓa wanda ya taɓa kare, ko wanda ya yi mu'amala da kare, aka ga yana yawan gudawa, ko aka ga yana dalalar da yawo, yawan dalalar da yawo, ko aka ga yana yin amai, ko yawan tsattar da yawo, tsirit ya tsar da yawo, to gaskiyar lamari a yi ƙoƙari maza a kai shi asibiti, domin me akwai yiwuwar ya kamu da norovirus. Don haka da Allah mu je asibiti. Sannan aka je asibitin sai a yi wa likitan bayani cewa ya yi mu'amala da kare ne, sanadiyar mu'amala da karen da ya to shi ne muka ga yana yawan zubar da yawu, sannan kuma yana yawan amai, ko kuma yana yawan guda, shi ne muka ce bara mu maza mu kawo shi. To likitan zai tambaye shi, ita norovirus ba a ɗaukata ta hanyar cizo, ko kare ya cije ka ka ɗauki wannan cuta, ba a ɗaukata ta wannan hanyar. Kawai dai ta hanyar yawunsa ko majinarsa na karen, ta nan ake ɗaukar wannan cuta. To wannan su ne hanyoyi da ake iya gane cewa wanda ya kamu da cutar norovirus, cutar da ake samunta daga jikin kare, mu'amala da kare, ko kuma makamantar dabbobi irinsu. Saboda haka, to ya ake gane kuma shi kansa karen, ya ake gane ya kamu da cutar norovirus, don saboda a tserace ko a gudawa haɗarinsa. To yadda ake gano shi kare da ya kamu da norovirus shine
za a ga shi ma karen yana irin waccan ɗabi'ar da muka faɗa. Za a rinka ganin duk lokacin da ga kare yana yawan gudawa, karenka yana yawan gudawa, ko kaga karen wani yana yawan yin gudawa ko yawan dalalar da yawo haka, ko kuma yana irin wannan amansu da suke kare na kak kak haka yana yi amai, yana yawan yi amai, to ya kamata a wannan daidai lokacin to kasancewa yana ɗauke da cutar norovirus. To don haka da zarar an ga haka kuma wanda ke mu'amala da karen sai ya ƙaurace mishi. Idan shi ya san tunda kare wata halitta ce da take wata ɗabi'u na hankali, ya san yadda ya tarbiyyantar da karensa, sai ya san inda ya yi wa karensa hikima ya kai shi ya tafi da shi ba tare da ya taɓa shi ba, sai ya tafi da shi ya kai kejinsa ya kulle shi, ko kuma ya kulle kejin, ko a kejin feshi a kulle shi a kejin, kar ya yadda ya taɓa shi. Don haka sai ya kira likitansa, sai ya gaya masa, likitan kare sai ya gaya masa ga abin da karen nan yake, ga abin da shi kuma likitan dama ya san matsalolinsu, in ya ga kaza ya san kaza ne. Don haka karen nan yana under suspect, shi ya san duk yadda zai yi ya samu abin da zai rage close contact da shi ba tare da ya taba shi jiki da jiki ba. Ya san yadda ya yi masa, ya yi samfulin ɗinsa na gwaji da za a yi masa, ya ɗauki samful ɗinsa da ya ɗauka a yi masa gwaji, ko kuma shi dai isan irin cututtuka da irin gudunmawar da zai bashi daga wannan magani da zai bashi as a preventive da zai bashi na kariya da zai bashi na wannan cuta da yake tattare da ita. To shi kuma karen a ta wannan yanayi yake samu, ya kamata mu san a ta wannan yanayi shi kuma karen yake samun wannan norovirus ɗin. Shi kare yana samun norovirus ne ta hanyar, idan kana da kare kada ka dinka bashi yana mu'amala yana zuwa yana cin kashin tumbi inda ake zubar da tumbi. Kare yana ɗaukar wannan norovirus ne a inda ake zubar da tumbi. Idan an yanka dabba ko kuma tumbin dabba da ta mutu ko wani makamancin haka ije ya ci, to wannan kashin nasu da suke ci, musamman kashin tinkiya ko kuma baƙin kashi na tumbi, musamman wannan shine nau'in kashin da ake gano in har ya ci wannan tumbin, nau'in tumbin da idan har ya ci to tabbas zai iya kamuwa. Ba lalle ba ne, amma yawanci inda sun ci wannan sukan kamuwa da cutar norovirus. Norovirus ana kamuwa da ita ne, kare yana samunta ne ta hanyar cin kashi ko tumbi, kashin cikin tumbi da ake zazzagewa idan lokacin da aka tafi aka je aka yanka dabba, ko kuma dabbar da aka bota ta buge ta, ko kuma wani abu aka yarda mushe. To idan ya je ya ci, ainihi dai abin da muke so mu ce, ana samunta ne ga ta inda aka fi samunta. Yawanci dabbobi ta nan ta kashin wannan tumbi ake samunta. Yau insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyo namu. Insha Allahu bidiyon mu na gaba kuma za mu ɗauki wata daga cikin cutar, mu yi bayani akan abubuwan da take, sannan meye ita kuma wannan cuta ta norovirus. Norovirus tana da illolinta shine kamar haka: tana kafar da ruwan jikin ɗan adam, domin idan mutum yana ta wannan gudawa za a iya waye gari ya zama har ruwan jikinsa ya ragu ya kare, ko yana ta wannan amai ya ragu ya kare, ya shiga cikin wani yanayi, ko kuma ma inda ajalinsa yayi ya iya mutuwa. To insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku wata cutar kuma masu illa nan ma, wadda take cutar da ɗan adam, da ake samunta a jikin kare. Kuma za mu faɗi kamar yadda muka saba, za mu faɗi yadda za a guje mata, sannan shi karen shi kansa ta ina yake samunta, sannan ya za a mu'amalance shi, kamar yadda muka yi magana a wannan. Idan kana da ra'ayi na wannan bidiyo namu ko kuma wannan darussa namu, za ka iya muna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.